Ko kun san yau ne ɗan majalisar da ke wakiltar biyu Bayo Shani Kwaya Kusar wato Right Honorable Muktari Betara Aliyu ya fara rabon taki da ya saba duk shekara a garin Shani. To masu kallo assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a gidan TV mu mai albarka na Betara Vision. Right Honorable Muktari Betara Aliyu ya ba da tallafin taki ne ma manoma domin su samu abinci da abin dogaro da kai. Ku biyo mu a gidan TV mu na Betara Vision domin ganin yadda rabon kayan ke kasancewa. Right Honorable Muktari Betara Aliyu mutum ne da ba sai an faɗa muku irin aikin alkhairinsa ba. Dama ya saba duk wani abu da zai taimaki 'yan constituency shi yakan yi kokari ya ga ya taimaka musu domin dogaro da kansu. To masu kallo duka nan muka kawo ƙarshen rahoton namu. Zainab Umar daga Betara Vision.